masoyan Nura M Inuwa, ku gaggauta da yin subscribe ga wannan sabuwar channel, sannan ku danna alamar ƙararrawa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun zo muku da wani tonon asiri a nan domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora a dangane da mawaƙi Nura M Inuwa. Ku kafta. Kamar yadda dai kuka sani, Nura M Inuwa shahararren mawaƙi a cikin harshen Hausa wato Kannywood. Mostly shi ya waƙoƙin Hausa manya-manya kamar su Nas. Zuciyata ta nuna zan bayyana miki sirroina. Da kai zan zauna, daure rike niki jalin zabina da ke zan zauna. Kamar yadda kuka gani, Nura Musa Inuwa ya fara waƙa ne a shekara ta 2007. Sannan shekara ta 2009 tauraronsa ya haska a duniya. Kamar dai nake nuna muku, Nura M Inuwa ɗan Bayawa shi ne wanda a cikin shekaru 2 ya yi fara waƙa har tauraronsa ya haska, ya zama tauraron mawaƙa a cikin Kannywood. Rai da rai da kuma waƙarsa mai suna Zurfin Ciki. Nura M Inuwa ya ci gaba da sakin albums na waƙoƙi masu ban al'ajabi, musamman kamar waƙarsa mai suna Zinat. Nura M Inuwa a yayin da tauraronsa ya soma haskawa, mahasadansa sun ga cewa fashi yaro ne, amma gashi Allah ya bashi basira da ƙwaƙwalwa da baiwar da bai musu ba. To hakan ne suka mishi hasada, wannan abin da yake zamowa wato nasara da buɗi wanda ya yi sanadiyar Nura M Inuwa ya yi suna a duniya. Hakan ya ja su suka watsa mishi ruwan guba a idanu saboda duk kaɗai zama wani a duniya. Bari dai ku ji abin da Nura M Inuwa yake cewa a nan. Nura M Inuwa, yaushe ne aka watsa ma ruwan guba a idanu? Ranar Asabar ne. Su kuma suna so za su koma Abuja, kuma shi wanda ya kira ni cewa matarsa wadda zai aura ce ta dage sai Nura M Inuwa ya mata waka. Ni kuma kusan duk lokacin da aka yi min irin waɗannan maganganun sai a karya min zuciyata. Wannan dalilin yasa suka kira ni, suka yaudare ni da sana'ata, suka watsa mini acid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To jama'a masu kallo, masoyan Nura M Inuwa gaba ɗaya na duniya, kun ji dai yace abin ya faru. Mu ƙara wa Nura M Inuwa addu'a a koda yaushe, Allah ya ƙara ɗaga shi, Allah ya kare shi ga dukkanin maƙiya. Amma sai dai kuma a kowane abu na ɗaya, abin tambayar da nake so yi muku nan, shin Nura M Inuwa Bahaushe ne ko kuma Bafulatani ne? Ni gaskiya ba Bahaushe ba ne. Ku yi commenting ƙasa sai kowannenku ya faɗo idan Bafulatani ne ko Bahaushe ne, saboda mu samu kuma mu ƙaru da ku. Sannan kada ku manta ku mana liking a wannan bidiyon. Idan kun tuna can baya, mutane suna faɗin cewa kamar akwai rigima tsakanin Nura M Inuwa da Ali Nuhu. Wannan labarin, takaitaccen labarin ma nake so yanzu in kawo muku yadda abin ya faru. Ku biyo ni a cikin wannan tashar mai suna A7 Hausa TV sabida kawo muku labaran ire-iren waɗannan game da mawaƙi Nura M Inuwa. Mun gode. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ku yi share wannan bidiyo. Muna gode muku, ku biyo mu a cikin wannan tasha. Kullum za mu dinga kawo muku labaran abin da ya dangane da dangance Nura M Inuwa. Wata 'yar masoyiya sai ta yi ambaliya, jiki da jijiyar